Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu na taskar wasanni TV. Kamar dai kullum ni ne naku Misbahu ya Musa M Waji tare da shahararren dan wasan gaban nan wanda yake taka leda a kungiyar kwallon kafa ta 11 Plana a garin Gwada wanda aka fi sani da Sa'idu Kaita. Yau dai mun zo muku da sharhin wasanni ne, za ku ji mu dauke da sharhin wasanni kasashen ketare da kuma yiwuwar shin menene matsalar Manchester City a wasanninta na baya da matsaltsalu da ta dinga samu, duba da cewa yanzu ga yanan tana harin mataki na biyu ne idan har Arsenal ta yi ganganci. Amma dai bari kafin mu fara cikin maudu'in za ku so ku ji sunan shi da wani mataki yake, wani kungiya yake buga ma kwallo daga bakin shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni sunana Sa'idu Kaita kamar yadda aka fi sani. An kwallon 11 Plana. Sannan supporter Manchester City. Wato kamar yadda ka faɗi ma manema masu kallon mu, kai wane ne da inda kake taka leda kuma sannan ga inda kake goyon baya. A kakar nan ta bana Manchester City ta shiga wani kalubale na cewa duba da cewa da zakara ce, amma kuma tun daga farkon kaka a iya cewa bayan da aka ba su kyautar gwarzon dan wasa kenan Ballon d'Or, tun daga lokacin suka fara fuskantar tasgaro, aka fara gane Lagos cewa ba za su iya ba. Shin ko menene za ka iya faɗi a game da matsalan da yake faruwa da su? Ai kamar yadda ka faɗa ka ce da gwaraza ne, to ba da bane, har yanzu hajibi har gata gwarazan ne. Wannan matsala da suka samu da aka dinga cin su suna samun matsaltsalu na wasanni. To wannan losing form ne, ainihin losing form shi ya kama team din. Duba da yanayin yadda muka fara taka leda mai kyau yanzu. Sannan tambayan da kai akan Rodri Ballon d'Or wanda aka bashi, wai irin kamar shi ya jawo matsala, irin team din ta samu matsala akan haka, ina duk ba shi bane. Wannan Ballon d'Or da aka ba Rodri, ko an bashi ko ba a bashi ba, wannan losing form din dama zai iya taba team din Manchester City. To yanzu kana ganin losing form din daga ina ya samu matsala? Daga yan wasa ne ko daga mai horaswa ne? Ba daga mai horarwa bane kuma ba daga yan wasa bane. Dama losing form yana kama team, saboda lokacin da muka zo yin wasa idan an ci mu za ga yan wasan mu suna buga kwallo mai kyau, amma sa kwallo ne a raga ina ba yiwa da an kai mana kora sai ga ta zama go. Wato yanzu dai abin da nake so in fahimta, yanayin kyawun ku a tsakiya ne kenan, a gaba ba ku da kyau, a baya ba ku da kyau. Gaskiya muna da kyau a tsakiya, sannan bayan mu ma gaskiya yana da matsala. Attack din ma in dai ba halan ba gaskiya sai a hankali. To kuma kaga in dai akwai irin wayannan matsaltsalin, dole irin a fuskanci damuwa. To yanzu idan yiwuwan kaman kai ne mai Man City, aka ce a baya kai gyara, kamar da wani dan kwalle ne zaka sallama, kuma ka ce kamar da wani ne zaka kawo, duba da cewa ka faɗi cewa a bayan ku kuna da matsala. To ka gani lokacin da Walker yake nan, kaga ya kwana biyu, amma me yana da kokari sosai saboda yana da ball sense, yana iya rufe ta. In ni ne gaskiya ba zan bari ya tashi ba. To amma tunda ya nuna zai wuce, kaga ba za mu iya cewa bari za a irin kyale shi ba, tunda ra'ayin shi ne, choice din shi ne irin ya wuce ya je duk inda yake so. Yawwa, ba za mu iya cewa dole sai mun mai tilas ba. In ya ma tsaya kila zai iya ba mu haushi, za a iya zuwa ma a zo a sa shi saboda baya son team din, kuma irin ya bari irin ya zama hanya ma, ba zai iya kulle ta da kyau ba. To kamar yadda ka ce irin in ni ne wani defendu zan sa in yi amfani da su. To kuma duk da haka dai lokacin kaga defendun mu ma sosai, irin kamar su Ruben Dias gaskiya ba su da lafiya, a kanji ake, to kaga duk muna da matsala. Rauni ya taba mu sosai saboda duba da yanayin yanda zaka ga Matheus Nunes fa midfield ne, amma muka convert shi ya koma yana buga mana biyu. Yawwa, to ka duba shi Matheus Nunes din kafin ya koma buga biyun ma amfani muke yi da shi a gaba. Wani lokaci zaka ga Guardiola ya kai shi 11 yana amfani da shi, kuma kaga ba position din shi bane, shi midfield ne. Saboda mun samu matsala. Abin da dai nake so in sani, losing form na Manchester City ya samu alaƙa ne har da raunuka da kuka samu ne in kwallo, ila ba za a ce kun shiga matsalar karancin kuɗi ba, dan akwai wani wato da yake yawo a kafafen sada zumunta, shi mai horas na Man City ya je yana roƙon a bashi dala biliyoyi domin ya soya kwallo. Dan ba za mu ce wannan lalura ne na rashin kuɗi ba, dan kowa ya san Manchester City da kuɗi. Gaskiya rauni ne dai babban illar ku. Gaskiya kamar yadda kai maganar nan, gaskiya rauni shi ya taɓa team ɗin mu, kuma da raunin fa amma muna kwallo mai kyau. To yanzu kamar wani irin sa albarka za ka yi ko wani tsokaci idan muka tsallaka kasar Jamus a gasar Bundesliga, duba da cewa yau kila ta zamo ranar iri na Harry Kane
zai iya yiwa a ce yau ne ranar shi na farko da zai daga official trophy wanda yake babban trophy ne a hukumance, kila za ta iya zama mai ranar idi a gare shi. Wani irin tsokaci ne ko wani irin murna ne za ka yi idan Allah ya ba su nasara tsakanin su da RB Leipzig? Gaskiya kaga Harry Kane striker ne babba kuma ina yin shi, ni ba na adawa da shi saboda ya iya buga lamba 9. Hasali ma ni zan iya cewa ma ni ina duba ma wasu abubuwa daga gurin shi ma irin da zan iya amfani da shi wajen kai attack, yanayin da yake ɗaukan ƙwallo wani lokaci yawa zan iya koyi da shi ma saboda gaskiya bana adawa da shi tun yana Tottenham, kafin ya bar Tottenham, kuma tun yana Tottenham na mai sha'awan ya ci kofi ma. Kaga kuma ni ba ƙungiyar shi nake so ba, amma yana burge ni saboda ina mai fatan alheri. To kamar yadda ka faɗa da yadda ya koma Jamus din yana Bayern Munich kenan. To gaskiya yau in aka ce sun ci match yau ya lashe kofi, gaskiya ina taya shi murna sosai kuma ina farin ciki da cin kofin. Aka tunanin duba da cewa kila a samu Jamus derby ka kasance RB Leipzig ko dan su tsaya su musu tsayin daka su zama musu karfan kafa su hana shi samun damar ci wannan su Leipzig za su so su yi hakan saboda su ƙara suna. Ka san in suka yi hakan su suna za su ƙara, za a ce ai Leipzig din ta takura musu ta hana Harry Kane din kaza, to za su so hakan ya faru. To su kuma Bayern za su yi din mai yiwuwa saboda in suka lashe wasan ai sun ci kofin ne. To wani fata kake ma tsohon abokin karawan shi, abokin da suke wasa kamar Son kenan, duba da cewa shi ma yanzu ga yana matakin semi-final na gasar Europa kuma sun yi winning a first leg, kila a zagaye na biyu su samu nasara. Yaya kana mai kwaɗayin shi ma ya je matakin wasa na ƙarshe har ya samu daman cin kofi? To gaskiya kaga magana da kai na Son, kaga in ka duba Son ma da nan din ma da Turai din kusan gaskiya shi baya da yawan makiya, saboda gaskiya yana burge jama'a saboda bai da hayaniya bai da fada, kuma ya iya kwallon, kuma shi hasali ma zan iya cewa kusan shi ya ja ma kai saboda timatimai da dama waɗanda suka lashe kofuka sun neme shi. Kaga kamar Liverpool ta yi mai tan ya zo mata lokacin da Sadio Mane ya bar team din, to kaga da ya samu ya je shi da tuni ma ya ci kofi matan a gurin. Amma yanzu yanda suka kai wasan kofin ƙarshe da su da Man U, ko da ke basu riga sun karasa wasa na biyun ba, amma ana sa rai gaskiya irin sun riga sun yi qualifying zuwa final da su da Man U. Yawwa yanayin yanda suka buga wasan za su ma iya ƙara cin wasa na biyun ma. To kaga shi Son din in za su samu a ce lashe kofin, gaskiya shi ma zan taya shi murna saboda shi ma ba na adawa da shi. Yanzu dai duba da cewa ga lokaci na hararen mu kuma komai za mu yi shi ne a gaggauce. Wani hasashe ne za ka yi ma wasan da za a buga rana ita wa Asabar na El Clasico, wanda dabi ne wanda kowane shekara an saba yin shi tsakanin Madari da Barcelona, ga kuma dukkansu ƙungiyoyin biyu sun faɗa matsala na raunuka. Za ka iya duba layin bayan na 'yan tsaron bayan na ƙungiyar Real Madrid duka kusan babu kowa. Kuma sannan a su kansu Barcelona su ma suna fama da 'yan rauni, kamar a bayansu akwai Julius Kounde, sannan a gabansu ba lalai a ce Lewandowski ya buga wasan ba. Kuma ga yanayin wasan da ke gabansu in sun samu nasara akan Inter Milan, ila su yi tanaji domin zuwa wasan ƙarshe. Wani irin hasashe kake gani za ka yi wasan zai iya buguwa kamar wasan da suka buga a baya na satin da ya gabata? Gaskiya to wasan Barca Madrid dai da ana zuwa irin za a je a yi kare birji ne haka nan a yi dabi. To amma gaskiya wannan shekarar Barcelona sun fi ƙarfin Madari, saboda in ba ma haka ba wannan wasan da ya wuce da Barcelona ta ci su 3-2 ai alamu ma ya nuna Madari ya kamata ta ci wasan. To amma me duba daga yanayin tsoro na Real Madrid akan Basan yasa suka ba Basan dama ta farke kwallon sa ta kai su irin extra time aka samu aka yi winning din sa nan. Kaga Madari ni ban ce ba su iya kwalla ba, mu ba zan ce ma sun iya ba, saboda ni takun kwallon su irin yanda suke buga kwallon su irin bai burge ni saboda ba sa kwallon sha'awa. To kuma kaga Madari club din duniya in za su yi wasa da su gaskiya suna tsoron Real Madrid, amma muddin aka ce ma yau za a buga wasan Madari da Barca, to za ka ga gaskiya Madrid suna tsoron Barca. 'Yan wasan su ma za ka ga jikin su wasu yayi sanyi, ɗaiɗaiku ne za ka ga suna nuna za su iya. To shi wannan tsoro daga ina ne samu asali? To ai su Barca su suka cusa ma Madarin tsoro, saboda in suka zo cikin fili yanayin takun wasan da za su dinga karanta ma Barca, sai su 'yan Madarin sai su dinga yin wai ko dai da aljanu suke kwallo a cikin fili wani lokaci yanda Barca za ka ga tana karanta musu wasan. A furcin ka babu adawa? A'a ba adawa bane, gaskiya na faɗa baka ji na ga ma club din duniya na tsoron su ba, to amma su suna tsoron Barcelona ba saboda sun iya kwallo, kuma ba zan ce ma ba su iya ba.
in baka manta ba idan Madarin ta samu sa'a nasara akan Barcelona to lashe kofin Barcelona na gasar La Liga zai iya zama mata ciwon ido domin tsakaninsu a lokacin zai rage maki ɗaya ne duk da yanzu maki 4 ne a tsakaninsu kuma ba su buga wasan ba duba da cewa yau kowanne tsakanin yau da gobe kowannen su yana da wasa a hannu amma idan kowa ya nasarar wasan shi wannan satin aka kai wancan satin to maki 4 zai rage ba ga kowanne zai yi kura iya wankan shi ne duk da cewa wasan El Clasico ko da a kananin team din ne ko da ba ma a nan su kasar Spanish din ba a nan magoya bayan Madar da magoya bayan Barcelona in za su buga wasa ana kare jini biri jini ne baka tunanin Madar za ta iya mai yiwuwanta ganin ta dakile Barcelona kar ta ci wannan kawo kamar yanda kai maganan nan komai zai iya faruwa to ai wasan da Barca ta ci Madar 3-2 ai Madar sun fito din ne saboda ciyaciyan da Barca ta mata na baya saboda su zo su dakatar da Barca to amma bai yiwu ba to shi ma wannan na gaban nan da za a buga na La Liga komai zai iya faruwa to amma gaskiya a yanayin takun kwallon Madar gaskiya ba su da kwarewar da za su iya doke Barca a yanda Barca take buga kwallo a wani lokaci saboda akwai wani kamu da za a ga Barca na yi wani lokaci sai sun cire ma sha'awar kwallon ma a cikin fili shine haku ji kun gaji ku kosa ma a tashi ga dai lokaci ya daga mana hannu kamar dai yanda muka saba da ku makallatan mu daga nan taskar wasanni TV babban burin mu ku tallafa mu wannan gidan TV namu domin ci gaba da yada abinda muke nufi akai ba dan komi ba sai dan ƙara sada zumunci daga naku Misbahu ya Musa Gwada taskar wasanni TV tare da Sa'idu Kaita wanda aka fi sani a ina a 11 Plana amma har yanzu ana tare da 11 Plana ko dai an je hutu ana tare da 11 Plana mana anya kuwa me yasa kai ce haka ai ana tare da su mana kan dai lamarin kuma ya zamto akwai zage gashi gobe za ka buga match kuma gobe baka je training ba to gaskiya dai dalilin da yasa rashin lafiya ne to ni dai ba za a ji a gidan TV na ba tsakaninka ne kai da mai horaswa a rashin lafiya ne wannan amma har gobe ji ba gata muna tare da team din mu kuma a shirye muke da in mun warware da kyau mu fara buga mu kungiyar wasa to shikenan insha Allah kuna da ji magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta 11 Plana har gobe Sa'idu Kaita yana tare da ku kuma bisa gaba da sa muku riga insha Allah ne nan ba tare muna nan zama daren daren ku kasance tare da Sa'idu Kaita a da wannan gidan TV namu taskar wasanni bisala huta lafiya godiya niki